Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ila kwana. Kankamo. Oh, kankamo. An sha ruwa. Wata da samu ɗandamo. Ana rana. Wata ta samu ɗandamo. Amarya. Gida wallahi ban ga yadda kai kyau ba. Saboda Allah. Mana, amma kana ce mu kaya ɗaya. Kin fada amancin fa. To ya za a yi? Kin san shi sa kaya. Yana da ka'ida. Idan ka fiye sawa, idan ka fiye ɗinke-ɗinke. Yanzu sai a sace ka. Amma ana so da kaya ɗaya. Babu wanda zai sha kama ka. Za a ɗauka baka da shi. To amma kana canjin kaya. Hauka ake. Wato, ni da sai na dawo. A'a, gidan magana zan yi. To ina ji. Ita wallahi zan je ne in gyara kaina. Kitsan ya warware ne. A'a ba warwarewa ya kuma gida kucin na biki. To tun da biki shi kitso baya tsufa. Baya tsufa. Kuma ko da ma ya tsufa. Za ki yi mishi dayin. Hana ga yara gayu suna shafo na bakin abu ba. Ke fani matsala ta da ke wallahi. In tsafta ki ta yi yawa. Kullum ka ce sai kai wanka. Sai ki goge fata ki. Sai ki goge. Ki rika dan daga kafa bayan kwana 3, kwana 4 sai ki wanka. Da kin ji. Nan danko an yi yafi ruwan sa ma. An goge shi kenan. Ba a sare ruwa. Ni ba mai gida ko wallahi ko a gidanmu wallahi kitso sati biyu ko kawai yake kunsi. To sati biyu wannan ke ta shafa. Kina gidanku ne. Nan kuma kin zo sabuwar rayuwa ne. Dole za ki canja. Ko ba haka ba? Amma ai ko da ni zo sabuwar rayuwa ai kai kamata ka kula da ni ko. Ba a kula da ke ne. Ba ki da wurin kwana mai kyau. Ba ki cin abinci mai kyau. Ba ki wanka da ruwan wanka mai kyau. To ba dole yi tsafta ba inda ba na tsafta zaka gani ne ka auro ni. Amarya ba na son ka kira fushi. Ita wancan ai Allah ne kwace ni. Kawai yanzu ba gashi ba abinci yana kwanaki. Amma gatuwa wannan a rinka cin abinci. A rinka girke haka da yawa. Ina za ka yi labari. Ana hauka ne. Wallahi baka san irin daɗin da na ji ba. Da ka wani zo ka haɗa mu biyu a cikin ɗakin nan yanzu ka gabata nan ina sakata mamala abota. To sai a biya haya biyu. Ba gashi yanzu kuɗi na da ɗewa da jihuna ba. 50 ta kwana biyu. Ma ya saki halar ne. Ya halatta. Idan ka saka wahala. Ba sai ka sake ba. To ko ni ina huta. Na huta. Gashi yanzu. 50 sai ta wuni aljihuna. Alhamdulillah. To zamariya. Mafita shi ne. Kitso zaki ko? Kai. To ai wannan nan ma ba garin badaki bane. Ni ka kawai kuma gida ni ka bani ka saboda in je sai sake sabon kitso. To kitson nawa ne? Ba na so da su ko da aljihu ne. Nawa ne kitson? Ai 3,000 ne ba sa. Ya! Me 3,000? Yaƙi ne. Shi kitso idan fara daga wata ɗaya zuwa wata nawa ke gamawa. Wani irin wata kuma awa 3 ma yayi yawa. Awa 3? Sun ci 3,000 a banza. A ba a banza bane za ku a wanke min kan. To ni ma da na san da irin sana'a haka. Awa 3 ci 3,000. Wallahi da na koma. Sai na koma. Ni dai yanzu kawai ka bani kuɗin jini. Babu. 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 To na ji tunda ba za ka bani kitson ba ka wani na wankin kai. Wankin kai? Kamar ya wankin kai? Zan wanke kan sai in haƙura da kitson kawai. Ina ragowar kumfan jiya da kika wanka. Na yi amfani da shi na yi wanki, ai ka ce mu yi amfani da shi ne wanki. To, idan za ki sake wani wankan na gobe, sai ki tara kumfan, ki wanke kan da shi. Ni dai, ana jira na. To wallahi Allah ya wadar da wannan halin na. Mene? Ha ban ce kuma ba na ce a dawo lafiya. To. Kawai, ana rana. Wai nan, wannan gidan din na babanki ne? Yawa. Duba nan fa. Gida mai kyau haka. Kawai. Ya zo, yaro. Shiga nan gidan. In ka ce ana kiran Shamsiya. Yawwa. Ba Shamsiya wannan la. Kai sunan 'ya'yan turawa ne. Haba. To mun gode. Mun gode zo mana. Ba canji hakuri. Hakuri ba canji. Alhaji Allah shirye ka wallahi. Na me?
yaro bara ka wace kudi ba ni ai ka ce wai ba ta to canji ne babu sai an bashi ya je ne mana ya je ya kwasa kwata ko turin baro yo yanda aka za ta soka to no Assalamu alaikum. wa alaikum salam lafiya lau barka dai yawa madalla madalla yau barka dai yawa ne tafiya za ka yi wucewa ya mana sai na zo ya ki koma gida na me da koma kamar ya ba za ka ba ni kuma shi ma kai wani irin mahaukaci ne in je kai da zuwan baka ka taka wallahi da kana yau barka dai ya gida ya su babin naku ya rana ana rana yawa kika ce da gidanku ne wannan ya karamin gidanmu ne saboda Allah kai wannan nuna min gida ya fi bakwai wani babanku ne duka wannan ya karami ne ba koyo Allah to ai ma kusan mai kudin ne wallahi tallahi kin san zai rayuwa idan kana sa kaya masu kyau sai a kama ka wace sai an kawo su kudade sai a garkuwa da kai sai a garkuwa da kai to da ina dalili kudi su fita a banza a wofi nasara ya ba zai yiwu ba ga kuma waya babba wannan ya karamin waya na ne ba da babban ba saboda Allah kai ga wani shadda mai kyau a jikinki leshi ce ba shadda leshi ne sai ki zana 4,000 4,000? 60 take na 60,000 na 60 kudin fili kai wannan haka ina jin shine ma karami to bayar Allah ya dai miki bayani ko yayi bayani ina son ki wallahi tallahi kawai na ji ina son ki ina muradin ki kawai ni ba zan iya rayuwa da kowa ban ke ba to amma an ga miki ina da mata ko an ga maka yau ina da mata daya hakuri za ta yi sai hakuri na ma rayuwar duniya ne sai a wallahi tallahi hakuri ne wallahi tallahi to alhamdulillah kai to zan wuce zan wuce to sai mu yi wallahi tallahi sai dai mashin muka hawo ba su babu kudi a jikina wallahi na manta da kudin a jikin kaya da na cire gashi kuma ni ma ban da canji sai 1,000 ko ma 1,000 kawai manyan kudi ne in ba shi kawai garin taka to zan wuce to sai yawa sai mu yi na gane sa alaji madalla Dauda! Na kwana. Wai kai tsakani da Allah. Za ka shirye ko ba za ka shirye ba? Kullum kana cikin shan wiwi da giya. Ba abin da na sha Allah. Ba abin da ka sha kake layi? Yan gulma ne. Ko kashin ka karye ne? Daman da yin aike ni ne gurin ka ba. To a ja guri na. Ba za a rika hakuri sana rawa ba? A rika bi na titi. Kana mun tambayoyi? Wow. Wata dan ka fara zuwa kwartanci ko? Me kwatanci? To, wannan na kai ka gurin ta nan, kai gurin ta. Ba auren ta zan yi ba? Ko ba aure zami ba? To, da nan kai ka bani kamisho ne. Ba yana bin ka wata ba? Hakuri za ka ci gaba da yi. To, kudin watan ai ba na zuwa gurin yan mata bane ai. To idan aka daura aure, ka fashe gurin abinci. A banza za a rika cire kudi ana kashewa? Saboda ba san zafin su ba? Ni na nema ba gado na ci ba. To yanzu dai da ka kawo kudi ne da su yi alayyahu. Me alayyahu? Za a yi miya. Za a yi miya? Taushe ba. To taushe da sai da alayyahu?
Yanda alaihu ya tsada. Ma ne muka biya mana. To ka shuka ka biya ne. Sai na shuka. Ba a sai da ta ne. Ka je ka so gwara siya. Kawo kuɗin to. Na me? Na ka biya. Ka je ka ca sholi. Ka zo ka je in siyo da kuɗi na. Zan fi samun sauki saboda in na taya. Ba sai da ba. Zan canza guri. Amma kai baka da hankali za ka siyo a kowane irin yanayi. Me kake nufi to? Kai ban ma da kuɗi. Don na yi miyan to. Miya. Ka ce kar a yi da kuka wai ya yi tsada. Kai wannan irin mutum ne Allah. Yana yawan ganin ganyen nan yana fitowa ba amfani da shi. To me zai hana? Me zai hana? A jarraba miyan da shi. Idan Allah sa a yi. Ka ga ba sai mun siya ba ko? Alaihu ya yi tsada. Kan malai. Wannan ya kama da alayyahu ne. Ya yi kama mana. Ga shi kana gani? Ya yi kama mana. Ba ta sabo ne ba. Zai miya. Zai miya. Zai miya. Waran zan gidan ka ba. Kada Allah sa ka ci. Da Allah ka bari da Allah. Ko kai za ka sha miyan? Dole sai ka sha? Shi ne kake ce min na shaye-shaye. Eh. To gara ni akan mahaukaci yayi. Kuma mahaukaci. Ba wannan ma yadda aka shine asalin alayyahu amma saboda malamin bazaranci kuma alka cire kudi ana sayan wani ganyen banza wai miya wannan ma alayyahu ne yanzu nan siya za a yi sai ka ana magana naira 50 dalili ne